Sako daga sarkin Misra zuwa ga duk wani jarumi da ya yarda da kansa. Ina mai sanar da ku cewa Yarima Ansar ya fada hannun dakarun Sumame a shekaran jiya da safi a lokacin da ya fita zuwa bayan gari. An tura dakaru sun bazama neman sa amma har yau ko ɗaya daga cikin su bai dawo ba. Duk jarumin da ya samu nasarar dawo da dan uwana a raye kuma cikin koshin lafiya zan bashi kyautar dinari cikin rijiya wacce ta kai kamu 40 a tsawo da kuma fadi. A lokacin da Ilaila take karanta wannan takarda su ma jama'ar da ke wannan kasuwa suna karantawa amma duk wanda ya ji sakon da ke cikin wannan takarda sai da ya jefar da ita a ƙasa. Kowa da kowa yana faɗin albarkacin bakin sa. Wasu suna cewa ta yaya za a samu wanda zai iya yin wannan aiki wanda ya gagar dakarun su mame haka. Wasu kuma suna cewa abu ne na sa'a wanda yake da babban rabo shine zai samu wannan kyauta. Amma dai aiki ne mai hadarin gaske wanda daidai yake da mutum ya sai da rayuwarsa. Dalilin kuwa shine a duk sa'ad da dakarun Sumame suka kama mutum a bayan gari suna tafiya da shi zuwa dajin Hairil Salas. Shi ko dajin Hairil Salas dauke yake da rukuni na dakarun Sumame kuma kowane rukuni dauke yake da dakaru guda 100 kuma suna buya ne a cikin duhuwowi da kuma manyan tsaunuka. Yawanci idan suka kama mutum suna mai da shi bawa ne sannan su siyar da shi ga wasu dakarun Sumaman daban. Daga nan a dauke shi daga nahiyar a mai da shi zuwa wata. A lokacin da jaruma Ilaila ta zo karshen karanta wannan wasiƙa sai ta ji an ce duk wani jarumi da yake so yi wannan aiki ya je gidan sarki gobe da safe domin a hada shi da abokan tafiya kuma a bashi guziri gami da so mun taɓa ladan aikin da zai tafi da shi. Ko da ganin haka sai murna ta kama Ilaila domin ta san cewa ta samu wata dama da ta yi matukar dadewa tana jira. Nan dai ta kammala siyayyar ta sannan ta tafi gida. Gidan Ilaila yana can karshen gari ne inda babu mutane sannan kuma ita kadai take rayuwa a cikin gida. Sai magenta guda daya. Da shigar Ilaila cikin gidan sai ta wuce kai tsaye zuwa ɗakin girki. Ta ajiye cefanen da ta yi a kasuwa. Magenta ta bi ta da gudu. Dama ta siyo wani soyayyen kifi dan haka sai ta dawo falo ta zauna. Sannan ta zuba magen kifin a cikin wani kasko. Magen ta kama cin kifin ita kuma Ilaila ta kura mata ido. Ilaila ba ta da wani buri wanda ya wuce ta samu damar yin arba da sarkin Misra domin ta samu damar da za ta iya kashe shi. Bisa wannan dalilin ne kadai ta kudirci niyyar zuwa dajin Hairil Salas ba saboda ladan da za a biya ta ba. Ba ta yi tunanin irin mugun hadarin da za su iya fuskanta wajen aiwatar da wannan gagarumin aiki ba. Ita kadai ta tsaya tana tunani game da shirye-shiryen da za ta yi domin yin wannan tafiya har gari ya waye. Tun kafin alfijir ya keto, Ilaila ta tashi ta kammala shirinta. Bayan ta yi shigar yaki sai ta rufe fuskarta, sannan ta fito daga cikin gidan nata. Har magen nan ta biyo ta, sai ta kore ta. Ta ruga cikin gonakin da ke bayan gidan. Ilaila ta jawo kofar gidan, ta sa kulli sannan ta kulle. Kawai sai ta kunce dokinta. Ta hau ta zabure shi zuwa gidan sarauta. Da isowar Ilaila kofar gidan sarki, sai aka bude mata kofa. Ta shiga cikin gida, ta ci gaba da tafiya bisa kan dokinta har ta isa babbar harabar gida, inda ta iske abokan tafiyarta a wajen. Mahaya mutane 9 a jere. Abin da ya baiwa Ilaila mamaki shine gaba ɗaya abokan tafiyar ta mata ne zalla, su 9 babu namiji ko guda ɗaya a cikin su. Ɗaya daga cikin su ta harbe fuskarta da hular karfe ta yaki, ba a ganin komai. Lokacin da waɗannan dakaru mata suka ga Ilaila ta shigo cikin su ta tsaya, gaba ɗaya sai suka kura mata idanu. Amma banda wadda ta rufe fuskarta da hular karfe. A daidai wannan lokaci ne suka ji an busa algaita, sannan an buga tambari alamar cewa sarki ya fito. Aiko sai ga sarki ya iso gaban waɗannan mayaka mata su guda 9. Wasu tsirarin dakaru da fadawa suna take mishi baya. Sai da ya zama na cewa tazarar da ke tsakanin sarki Marhad da su bata wuce taku 5 ba, sannan ya tsaya cak. Ya dube su ɗaya bayan ɗaya da kyau, sannan ya dubi bafadan da ke kusa da shi ya ce, "Wace ce waccan jaruma da ta rufe fuskarta da bakin mayafi? Kuma ya aka yi dukansu suka kasance mata, a cikin su babu namiji ko guda ɗaya." Sai bafadan ya ce, "Ya shugaba, waccan jaruma da ta rufe fuskarta da bakin mayafi a can bayan gari take rayuwarta ita kadai a cikin gidanta na haya, kuma mun yi iya binciken mu amma ba mu gano asalinta ko kuma danginta a cikin wannan gari ba, kuma ba ta yi mu'amala da kowa, amma an ce a garin ta girma, sannan kuma tun tana karamar yarinya ta taso da jarumtaka." Sa'ad da sarki Marhat ya ji wannan batu, sai ya sake kurawa Ilaila idanu har zuwa tsawon wasu 'yan dakiku. Can kuma sai ya murmushi, ya dubi wannan bafadi ya ce, "Ai babu matsala ko da tana da mugun nufi a kanmu, tunda ai ba za ta dawo a raye ba. Maza ba su guzuri da kuma dukiyar da muke alƙawarin ba su." Ba ta da bata lokaci ba kuwa, aka kawo guzuri da dinare mai yawa, aka rarraba wa ɗaɗan mayaka mata sannan sarki ya dube su ya ce, "Yanzu na sallame ku saboda haka ku tafi zuwa dajin Hairil Salas domin karɓo dan wani Yarima Ansar daga hannun dakarun Sumame. Idan har kuka samu nasara, to lalle zan cika alƙawarin da na ɗaukar muku. Na ba ku dinari cikin rijiya kamu 40 zarfi da fadi." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya waɗannan mayaka mata guda 9 suka zare takubbansu daga cikin kufe, suka daga sama suna masu yin kururuwa, sannan suka lashe takubban da harshenan su. Wannan alama ce ta cewa babu gudu babu ja da baya. Sun ɗauki alƙawarin tabbatar da wannan aiki. Nan dai suka mayar da takubban nasu cikin kufe, sannan suka juya linzamin dawakansu, suka nufi kofar fita daga cikin gidan sarautar. Amma sai sarki Marhat ya ga Ilaila ta jiyo tana yi mishi wani irin kallo. Shi kuwa sai ya bi ta da kallon murmushi na mugunta. Har sai da suka fice daga cikin gidan sarautar gabaki ɗayansu. Sannan sarki Marhat ya dubi babban bafadansa ya ce, "Na ga wutar ɗaukar mansa idanuwan waccan yarinyar mai bakin mayafi a fuska. Duk yadda aka yi da ko ta tsohuwar gaba tsakanina da ita, saboda haka duk yadda za a kada a bari ta tsira da rayuwarta." "An gama shugaba."
Shi da Yarima Ansar shi kadai ne da unwan Marhat na jini wanda ya rage a duniya, saboda haka a gabaki ɗaya masarautar shine kadai zai iya gadar karagar mulki. Bisa wannan dalili ne sarki Marhat ya dauko hayar wasu dakarun sumame a lokacin da ya fita rangadi domin sabatar da Yarima Ansar gabaki daya. Bayan dakarun sumame sun dauki Yarima Ansar sun tafi da shi, sai suka yi kicibis da wasu bagagen dakarun sumame a cikin daji. A nan ne fa yaki ya barke a tsakanin su. A cikin wannan tarzoma kowa ya mutu. Daga cikin waɗannan mutane masu yawa Yarima Ansar ne kawai ya tsira. Nan fa ruga cikin daji da gudu. Sannan ya gano cewa dan uwan shi sarki Marhat ne ya shirya mishi wannan makirci domin a siyar da shi a matsayin bawa a kai shi can wata nahiyar daban, inda ba zai taba dawa ba sai dai ya ci gaba da rayuwar shi a cikin bauta. Lokacin da labari ya riski sarki Marhat akan dakarun da suka tafi da Yarima Ansar duk sun mutu, sannan ba a ga Yarima Ansar din ba, sai hankalin su ya dugunzuma. Bisa wannan dalili ne yasa gasar dinari mai matukar yawa akan duk wanda ya samu nasarar dawo da shi, amma kuma sai bayar da umarnin cewa duk wanda ya samo shi ma a kashe shi, domin kada ya sanarwa da mutane makircin da ya shirya wa dan uwansa Yarima Ansar. Idan kuma jaruman da suka tafi nemo Yarima Ansar ba su samo shi ba, to a kama su sannan a kai su kurkuku, a kulle su amma banda jaruma mai hular karfe. Al'amarin jaruma Elele kuwa abinda ta ayyana a zuciyarta shine da zarar sun samu nasarar samo Yarima Ansar sun zo da shi gidan sarki za ta yi amfani da wannan damar domin shege shi nan take. A lokacin da mayakan matan sutar suka fito daga cikin gidan sarautar birnin Misra, sai suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya babiya da zango har tsawon sa'o'i 6, sannan suka tsaya a bakin wata korama domin su huta sannan kuma su ci abinci. Tsayuwar su ke da wuya sai kowace ta sako daga kan dokinta, sannan suka daure dawakan a jikin bishiyoyi suka karasa zuwa bakin koramar. Jaruma Elele ta samu ruwa ta zuba a jikinta. Jarumar da ke zauna kusa da ita kuma ta dube ta cikin murmushi ta ce, "Sunana Nazima, ke kuma fa?" Elela ta maida mata martanin murmushi sannan ta ce, "Sunana Ilela, me yasa kika shiga gasar ne mai hadarin gaske?" Nazima ta gyada kai ta ce, "Sautari dole ce take sa mutuwa. Ya tara abin da yafi karfin sa. Mu uku ne a gidanmu kuma dukkaninmu mata ne. Iyayenmu sun mutu tun muna yara ƙanana. Ni ce babba, kuma sai na yi dako a kasuwa nake samo mana abin da za mu ci mu sha. Tun ban fi shekara 9 a duniya ba, har kawo yanzu da nake shekaru 23. A gidan haya muke da zama, saura wata ɗaya jal na aurar da ƙannena mata. Amma ban tanadi ko da dinari ɗaya ba. Saboda haka ina ganin takardar da sarki ya bayyana, sai na ƙudura aniyar shiga wannan gasar domin na biya buƙatuna." A nan ne fa Ilele ta ajiyar numfashi ta ce, "Ba don kuɗi na shigo wannan gasar ba, na shigo ne domin cika wani tsohon burina." Ko da jin wannan batu sai Nazima ta dubi Ilela cikin mamaki, sannan ta ce, "Ke kuwa wani buri ne haka wanda zai sa har ki sallama rayuwarki domin sa?" Kamar yadda Ilela da Nazima suke wannan hira, haka su ma sauran abokan tafiyar su suke, amma kuma banda wannan jaruma mai sanye da hular karfe, domin ita tun da aka fara wannan tafiya ma ko so dai bata magana ba. Ware kanta ma ta a gefe guda a lokacin da aka iso bakin wannan korama, kuma a hakan ta wanke fuskarta ba tare da ta cire hular karfen ba. Bayan kowace ta zuba ruwa a jikinta, sai suka fito daga cikin koramar suka koma zuwa gefe guda. Nan fa kowace ta bude jakar guzuri suka dauko abinci suka fara shi. Ita kuwa mai hular karfan sai ta koma can gefe daya, ta jingina da wata bishiya tana hutawa. Ita dai bata ci komai ba, amma sai ta dauko mazubin ruwa ta kwankwada so 3, sannan ta zuba sauran abokan tafiyar ta idanuwa. Amma hankalinta ya fi karkata akan Ilela. Duk irin kallon da take yi mata, ashe Ilela tana lura da ita tun a farkon tafiyar. Hakan ne yasa Ilela ta dubi Nazima sannan ta ce mata, "Ni fa ban yarda da wannan jarumin mai hular karfe ba, da akwai alamun munafurci a cikin idanunta. Ina ji a jikina cewar an haɗa baki ne da ita domin a cutar da mu a cikin wannan tafiya. Idan ba haka ba, saboda me za ta dinga ware kanta daga cikin mu?" Nazima ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ni ma ina jin hakan a jikina, don haka ya zama wajibi mu taka tsantsan da ita kam, amma kuma ita ce shugabar wannan tafiya tamu. Na ji haka ne daga bakin wani badakaran sarki. Kafin ki zo nan wurin, ki same ni." Sai Ilela ta ce, "Abin da nake zargi ya tabbata kenan." "Menene kuma abin da kike zargin?" "Ba sai na faɗa miki ba, za ki gani da idaninki, domin sanda ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba." Haka dai su Ilela suka ci gaba da hutawa a wannan waje har magariba ta riske su. A daidai wannan lokaci mai hular karfe ta miƙe tsaye. Ta fara shiri sannan ta dubi Ilela ta ce, "Sauran tafiyar rabin sa'a mu shiga dajin Hairu Salas. Idan haka ku tashi ku shirya yanzu nan, za mu ci gaba da yin wannan tafiya." Ko da jin wannan batu, sai Ilela ta dubi wannan jaruma ta ce, "Iya zaki ce mu tashi mu ci gaba da tafiya a cikin wannan daren. Alhalin kuma inda za mu shiga, ko da rana ba a iya ganin miyagun da ke buya a cikin wurin. Balantana kuma a cikin wannan duhun daren." Cikin fushi mai hular kafan ta daka Ilela tsawa ta ce, "Ke 'yan mata, ki sani cewa jarumi na kwarai samshi baya tsoron kowane irin duhun dare, sannan mun san irin hadarin da ke cikin dajin Hairul Salas, amma a haka muka amince muka siyar da rayuwar mu. Kin sani cewa ni ce shugaba a cikin wannan tafiya, amma idan kina ganin ban dace da wannan matsayin ba, zan baki dama ki gwada." Domin samun ci gaban wannan labari, za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mega Dub Studio TV.